Barkamu da wannan lokaci ya al'amura ya kuma da komai. Yau za mu yi bayani ne akan yadda ake adana liquidity a Renec. Ba tare da ɓata lokaci ba, mai kallo sai muna subscribing da liking sannan kuma muna sharing. To, a farko idan mutum yana so ya adana liquidity a Renec sai ya zo nan wajen. Gashi wani waje mai kama da kan mutum wannan sai ka zo ka taɓa haka. In ka taɓa to ga wani waje an rubuta liquidity sai ka taɓa haka. In ka taɓa zai kawo ka wajen. Yawwa to ya buɗe mana. To gashi ga sunan Renec to USDT, Bitcoin to Ethereum. To mu na Renec zamuyi. To gashi nan wani waje an rubuta add. Yawwa sai ka taɓa add. Idan ka taɓa add, yawwa zai kawo ka nan wajen. To a nan wajen idan kana so ka yi adin na Renec guda 5, to dole sai ya zama na kana da dalan da idan za ka siyar da Renec ɗin zai kai wannan Renec guda 5 ɗin. To idan kana so ka yi adin na Renec guda 5 to dole sai kana da dala 9.72 kafin ka yi adin na liquidity. Idan kuma kana so ka yi adin na Renec guda 10 ne, Renec guda 10, to dole sai kana da dala USDT kenan 19.45 kafin ka samu dama ka yi adin na liquidity. Idan kana da su kuma gaba ɗaya gashi nan wani waje an rubuta add a ƙasa. Nan wajen in ka taɓa sai ka yi confirming. Ta wannan hanyar za ka bi ka yi adin na liquidity cikin sauƙi. Sai ka yi muna subscribing.